gwara mutum yayi ya fita ya tafi wajen nema. Yanayin garin ma da hadari. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani mai kito ne? Kike nema? Dan wace unguwa ne? I love you. Ke da Allah, ba na son sakarcin banza. Wani me wannan I love you? Ni ba ki san na kana I love you ba? Ka ki ce wani I love you? Ni ka zan ga I love you ma tara za mu mai. Mu kame hi wallahi, mu kwantar da himiyanka. Mu gidan da bayi mu zuba a tukunya uban kowa ma ya huta. Ya tselon akai. Ya ci ubansa I love you. Ya ci ubansa I love you. Cin duron ma. Ke da Allah.